Alhamdulillah. A jiya ne dai Talata, aka samu nasarar kuɓuto da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wadda wasu ɓata-gari a cikin ƙauyenta na Kahutu da ke jihar Katsina suka samu nasarar sace ta, sa'annan suka buƙaci manyan kuɗaɗe. Sai dai a jiya Talata da daddare an samu nasarar dawo da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, yanzu ma haka tana cikin iyalanta kamar yadda kuka gani a cikin wannan hoto, a inda za ku ga cewa tabbas Dauda Kahutu Rarara yana cikin farin ciki da kuma masoyansa dalilin dawo da mahaifiyar shi. Sai dai akwai wata ayar tambaya wadda mutane ke son yi, wasu na cewa Allah ya sa hakan shi ne abin da ya faru ka yi, kuma sa'an nan Allah ya kawo ƙarshen wannan ɓata-gari wanda suke sace 'ya'yan mutane da kuma iyayen mutane. Amma sai dai mutane da dama na tambayar cewa shin Dauda Kahutu Rarara ya biya Naira miliyan 900 ne aka saki mahaifiyar shi, ko kuma jami'an tsaro ne suka samu nasarar ƙwato mahaifiyar shi? Har yanzu babu cikakken wannan rahoto na cewa 'yan sanda ne suka ƙwato ta ko kuma kuɗin fansa aka biya, amma dai koma dai menene dai ai ta dawo cikin ƙoshin lafiya, kuma dama haka ake buƙata, mu dai addu'ar mu ɗaya ce. Allah ya kawo ƙarshen wannan 'yan ta'adda masu sace mutane da kuma duk waƴanda suke taimaka musu.